Please subscribe to Cartoons. Cartoons Production Dorado. Please subscribe to Cartoons. Wannan kes ne da yake dauke da sarƙaƙiya, cakwakiya da kuma buƙatar nazari da tantance ainihin tsakuwa da aya. Kes ne wanda mun saba warware ninkin ba ninkinsa a cikin wannan division ɗin. Saboda gogiya da ƙwarewar ma'aikatanmu yasa aka tsallake ko'ina aka kawo kes ɗin wannan division ɗin. Sannan kamar kullum duk wanda ya samu nasarar kama wanda ake zargi za a yi masa ƙarin girma. Kar ku manta da cewa wannan kes na musamman ne, don haka ƙarin girman zai zama na musamman. Kes ne na fasa ƙwauri, cin amana, zalunci, wawusu da almundahana, wanda kuma wannan kes ya saba wa doka ta 635 a ɓangaren fasa ƙwauri da sashi na 223 ɓangaren cin amana. Wanda ake zargi ba kowa bane face Dan Bello. Kai Dan Bello. Dan Bello. Dan Bello. Dan Bello. Dan Bello. Dan Bello. Don haka wannan gwaggwabar daman kowa na damar karɓan wannan aiki tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin inspector. Yawwa, irin wannan ranar nake jira. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.